zikiri yan uwa shi ke raya zuciya, shi ke kare mutum daga halaka. Mutumin da Allah bai arzuta shi da yawan ambatansa ba, da yawan zikiri ba, to yayi asara. Bisa ka ga in za a shiga gida ma akwai zikiri. Me ake cewa in za a shiga gida? Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Duk mutumin da zai shiga gida bai wannan addu'a ba yayi kuskure. Domin ta annabi ya ce zikirin shiga gidan kenan. In za a fito fa bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi. Shi sa bala'i ya mana yawa. Wannan addu'a in ka yi ta manzo Allah ya ce za a ce kufita wa ruqita wa hufita wa kaza wa kaza hufista. Idan kai wannan addu'ar sai mala'iku su ce an kare ka an kiyaye ka. Bismillah ka ce da sunan Allah zan shi fito daga gida. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Wala haula wala quwwata. Da ba mutane mai suke takama da shi ne wayo da ƙarfi. Sai ka ce to ba ƙarfin ba wayan mun saka wa Allah. Mun sallama wa Allah. Tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. To da yake an ka shiga cikin jama'a abubuwa da yawa za su faru. Sai ka ƙara ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Ka nemi tsari da waɗannan abin takwas. Wannan fa fitowa daga gida kawai. Allahumma inni a'udhu bika an adilla. Allah ina roƙonka zan fita daga gida kada na ɓata. Au udalla kada a ɓatar da ni kada na ɓata, kuma Allah ka tsare kada wani ya ɓatar da ni. Au azilla ko in zame ƙafata ta zame, au uzalla ko ni a zamar da ni. Au azlama ko in cuci wani, au uzlama ko ni a cuce ni, ka tsare Allah. Har in je in dawo. Au a jahala ko ni na wa wani sakarci masa aikin wawaye na jahilai. Au yi jahala alayya ko ni aimin. Annabi ya ce haka za ka fito gida. Ice in masallaci za ka tafi kana Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi yamini nuran wa an shimali nuran wa min fawqi nuran wa min tahti nuran wa ja'al li nuran wa atini nuran wa azim li nuran wa azim li nuran. Haka zaka ce haka shiga masallaci. Da kaje sai ya ce in ka tsaya a bakin masallacin ka zira kafar dama saboda masallaci guri ne mai daraja ba a shiga da hagu. Sai ka ce a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Sai ka ce Allahumma fta alayya abwaaba rahmatika. Allah tunda na shigo masallaci duk wata kofa ta rahama bude mun ita. Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam. In zaka fita sai ka fita da hagu. Nan ma kana karanta Allahumma fta alayya abwaaba fadlika. Domin wanda zai fita waje falala za shi nema, wanda zai shigo masallaci gafara zai nema, sai ka canza ka wa annabi salati. In ka farka da safe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai zikiri. Kana tashi daga bacci sai ka ce alhamdulillahi allazi ahayani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Sai ka karanta aya 10 ta ƙarshen suratu Ali Imran daga inna fi khalqis samawati wal ardi har zuwa ƙarshen tuflihuna. Sannan kai aswaki, kai alwala, kai sallah. In aka yi sallah manzan Allah in aka yi sallah asuba in ya zauna a gurin baya tashi sai rana ta fito yana ta zikiri. Kuma ya ce duk mai yin haka ba zai taɓe ba. In an yi sallah asuba shikenan ka zauna. Akwai abu 100 da annabi ya ce kai. Ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. Ice in kai haka Allah zai baka lada 100, zai yafe maka zunubi 100, zai ɗaukaka ka daraja 100, sannan a ranar ba wanda ya kai ka sai wanda ya irin wannan ko ya ƙara da abin da ya wuce ka. Sannan ka ce bismillahi, ka ce abin da bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samai huwa samiul alim kafa 3. Allah zai tsare ka daga sharrin mutum da aljan. Ka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa 7. Ka ce subhanallahi wa bihamdihi 100, ya ce za a yafe masa zunubinka ko ya kai wa kufan kogi.
kace astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai kafa 100 kai wa annabi salati 100 to me yin haka ya zai tabe kuma ga sayyidul istighfari Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta manzo Allah ya ce in kai kafa ɗaya da safe ka mutu kafin yamma ka mutu mumini in kai da yamma ka mutu kafin gari ya waye ka mutu mumini kafa ɗaya tak da safe tak ɗaya da yamma icen kace subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midad kalimatihi kafa 3 da safe 3 da yamma duk zikirin da mutum zai ba zai kamo ka ba annabi ya wuce matarsa tana zikiri tun safe yace haka tunda na baki haka kike tace eh yace bayan rabon mu da ke nayi wani abu kafa 3 in haka auna da nawa 3 da ya wuce naki saboda ba 3 bane 3 ne a sura amma bai da iyaka kace subhanallahi wa bihamdihi shine zikirin sai kace adada khalqi subhanallahi wa bihamdihi nan to adadin yawan halittar Allah guda nawa ne guda nawa kenan ko adadin kajin duniya adadin zabun duniya ko adadin dutsen duniya ko adadin tururuwa balle khalqillah duka to subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi baka gaji ba kace wari za a nafsi duk abinda Allah ya yarda da shi to ya shiga adadin wannan wa zinata arshihi nauyin al'arshi wanzu Allah ya ce in ka ɗau duniyar nan gaba ɗaya ka jefa ta a sama kamar ka jefa taro ne a cikin daji sama faɗinta ba za ta ji komai don an jefa mata duniya ba to ita ma ta ɗayan ka jefa ta a ta biyu haka ne ita ma ta biyun ka jefa a ta uku haka ne haka je ta bakwai gaba ɗayan ka jefa ta akan kursiyu ba zai ji komai don an jefa masa saman bakwai ba saboda ba ta tsare masa komai ba saboda faɗin kursiyu to shi kuma kursiyun in ka jefa shi akan al'arshi kamar ka jefa sisi a daji to sai ka ce kursiyun nan gwargwadon nauyinsa subhanallahi wa bihamdi al'arshi kai yaya guda nawa kenan ba iyaka ko malala ba iyaka muna yara sai a ce malala gashin tunkiya to wannan gashin tunkiya har tunkiya ma an wuce ta da gashin ta gaba ko tunkiyoyi gaba ɗaya ma malala gashin tunkiyoyi to gashin tinkiyoyi gaba ɗayansa ma an tattara shi ma wani shashi ne daga cikin biliyoyin halittun Allah to subhanallahi wa bihamdihi malala gashin tinkiya sannan ba a ƙare ba fa aka ce wa mida da kalimati wanda Allah ta'ala ya ce da duk wannan tekun guda 7 na India da Pacific da Atlantic da Red Sea da Mediterranean Sea da wane ne duk a haɗa su gaba ɗaya a mai da su tawada duk bishiyoyin duniyar na afirka su zama alƙalami a fara rubutun kalmomin Allah sai tawada gaba ɗaya ta ƙare ba a rubuta kalmar Allah ba alƙalamin duka ya kare ba a gaba rubutun kalmar Allah ba to sai kace subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati kaga wannan zikirin akwai shan kai da yawa cikin sa yasa annabi ya ce matarsa 3 na faɗa amma na wuce tani shortcut saboda haka zikiri yan uwa yana cin abin da yake ba mutum istiqama mu riƙi zikiri mu riƙi salatin annabi mu riƙi hailala mu riƙi istighfari na faɗi wani tasbihi da annabi ya koyar nan wanda annabi ya ce in kai kafa ɗaya za a yi maka gafara ko da an maka gafara za a saki jaddada maka gafara kowa ya haddace shi ko mun faɗa a jin tafsiri ya baka haddace ba wannan romo na baku shi sadaka ba abin sadaka amma ce ba wanda ya haddace duk taron nan ba wanda ya haddace la haula wala quwwata illa billah wa yake daga hannu sauke ko to kun ga ashe subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim shine hadisin karshe a cikin sahihul bukhari wanda abu hurairah yake ci kalimatani khafifatani kalma ce guda biyu ba ta da nauyi amma a harshe amma thaqilatani fil mizani in ta hausi keli sai abinda Allah yi habibatani ila rahmani Allah yana son a faɗe su subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ice subhanallah tamla'ul mizani in kana son sikelin ka na lahira ya cika dora masa subhanallahi ai wannan subhanallahi da muke 133
walhamdulillah 33 wallahu akbar 33 mu cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir wanda kullum muke turawa 500 cin account ɗinmu na lahira. Wannan ba karamin alheri bane, yasa duk saurin da kake aka yi sallah ko da ka yi tafi to ka karasa akan hanya, kuma a daina yi da gudu. Wasu na yi da gudu ma ba a ji mai suke cewa. Subhanallah, a nitse ba sauri kake ba, duka ba zai dauke ka minti 5 ba. Subhanallah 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 ai 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. Amma yake sonara to me kace kenan? Shi mala'ika ne aka ce rubuta ne, wai sauri yake koma kan rumfasa ko kasuwarsa ko saboda haka sai ya abin da gudu. To ba daidai bane wannan, mu tsaya a yi a nitse, saboda lissafi ne. Duk abin da ka ji an ce a yi adadi kaza a tsaya a yi adadin haka. To wannan shi yake ka istiqama, zikiri da salatin annabi da istighfari da hailala.